Kin ga Jummala? Wallahi Habu sarki ba san ki yake ba. Cutar ki zai yi yana kuma ƙwarar ki guduwa zai yi binni. Sai a kai ka san baya so na. Ni abin da na gaya miki jiya ki amfani da shi ki gani. In dai ya zo nan din a haka za ki gane cewar yana son kin ko baya son kin. Yanzu ai gashi nan ya to wani ya fara. A haka za ki gane makari. Tunan zan gane. Ya haka kuma? Kamar yaya haka? Malam Sani ya haka? Ban gane ya haka ba. Dalla ka ba ni ka fara gani da ita ba. Kai lokacin da ka bar garin nan ka gudu ka da sai ka ga za a yi noma ka ce za ka da dalla gafara malam. Bari shigowa. Ina fa ganin girman ka malam. To ka daina gani mana. Ni dai akan wannan ko me zai faru. Ba san ka take ba malam Sani. Waye? To ni ina son ta. Gafara. Ni dai ku tsaya ba na. Ina ganin girman ka. Ni dai ba na son. Shikenan Jummala. A'a. Kafa da hagu. Malam Sani ina ganin girman ka. Ina ganin girman ka malam Sani. Ba na son To hayaniya. ni ina son ki. Zan gane me suna zan gane. Gani nan. Gani. Yanzu kuwa. Malam Sani ina ganin girman ka. Shi sanan zan tabbatar yana so. Ya mare ni wa? Sai dai an mare shi. A'a. Ina son ki akan ki zan yi mutuwa. Za ka iya. Zan iya mutuwa akai. To ba damuwa ma da shi. Zai tabbatar za ka yi. Yayi. Zo mana ja ka dawo. Kin ga gudu. A gudu waye? Lalle ma. Ashe dama idan wuya ce ya zo wai ya same ni daman guduwa zai yi ganin to yanzu ku zan tabbatar ku ne sona duk mutumin da ya gudu akan wahalar soyayya ko baya sona yau na tabbatar kuwa yau na tabbatar Da ki gida ina